哎呦我的妈！ Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam lafiya? Lafiya? Me ya faru? Kamar an turo ka? Ajiya zan baka. To ba na karba. To mun tuwa na a gida, kun dole sai na wani ajiya an karba wallahi. Ko sai Allah, to ba zan karba ba. Ba karba ba. Ba zan karba ba. Kai har ne kai? Ban ga. No. Ka ji wani mutum da wani tambayar raina hankali, bai sani kafar ne mijin ka. To anan zan ajiye ta. In dai shege ne kai, in dawo in ga waka taba ta. Idan ba sai mun yi wahala da kai ba ka cewa ka nake ba. Anan zan ajiye ta, ta anan nan ajiye ta. In dai iskar kai, ka ajiye ta daga an gurin. Anan zan mutu. Kar garba. Kai. Na wannan jakan gwara na ɗauka ya riƙe mai ban san uban menene a ciki ba wannan da gani ya fi ni ta ƙabilanci wallahi ya fi ni iskanci. A me ya faru? Okay. Ga jakakka Allah ya baka hakuri ka fi ni wannan rashin lafiya aka ce ba kari dan moguci ne kai to ba ka jakakka ce ka ajiye ba ko karbi Allah ya raka karbi dai gadin ma na daina a nan dan ne a ciki to sai an jima da ka amsa bayan jima yau ka sai an jima sai an jima sai an jima